kowane addini kake yi, ko ma wani al'ada kake, ko wani kabila kake, idan aka ce aure to yakan kalle ka ne ta yadda ka kalle sa. Akwai masu yin aure saboda sha'awa. Akwai masu yin aure saboda na ga ƙawata ta yi, ni ma na matsi kawai damuwa ta ga ta yi aure. Akwai masu yin aure saboda aboki na yayi. Akwai kuma masu yin aure saboda shekaru na ta tafiya ban yi ba. Ka fahimta? Akwai masu yin aure suna yin auren ne saboda addini. Akwai kuma masu addini, in ma ina nufin addini, in kiristanci ne, in ma musulunci ne, in ma traditional ne, duka dai addini. Akwai kuma masu yin aure saboda da su ce lokaci yana ƙurewa. Akwai kuma masu yin aure saboda aure. Da ka ce wane ne masu yin aure saboda aure, su ne asalin wanda suka cancanta su yi aure. Idan yadda na breaking ɗin shi wannan down haka, idan na ce zan bi su ɗaya zan ba lokaci, amma bari na ɗauke su a sama da sauri saboda muna da lokaci amma kuma bamu da lokaci, saboda wannan magana zai iya ɗaukar mu kusan awa ɗaya muna yi bai ma ƙare ba. Idan na ce masu yin aure saboda sha'awa, su da su zan fara, dan da su ma kamar na fara. Idan na ce masu yin aure saboda sha'awa, mutane ne wanda kawai shi yana so ya yi aure ne saboda ya ga siffanta ta masa, yana son ta saboda wannan kiranta. Musulmi ne, idan aka zo kuma saboda addini, zan yi magana according to abin da addini na ya faɗa, ba zan yi kuma shigi ga wani addini ba. Amma in aka ce aure saboda sha'awa, wa'in suna aure saboda sha'awa, yawanci su ne za ka ga sun faɗa a fannin aure saki. Ya auri wannan, budurcin ta ya gani da kyanta, budurci yana karewa aure, sannan kuma kyau yana karewa aure. So ya aure ta ne saboda kyanta, daga ta fara tsufa iyaka, kuma ita mace 'yar kwalliya ce. Idan har baka kashe wa mace kuɗi, ka ganta a gidansu tana saka kaya masu kyau, tana cin abinci mai kyau, ka ɗauko ta kana tunanin wannan kyan zai tsaya ne, a sai ka maintain mata wannan kyau ɗin tukuna za ta zama da wannan kyau ɗin. Ina tare kai Malam Shamsu? Muna tare. To su ne masu aure saboda sha'awa, za su aure mace saboda halal ƙuruciyarta, daga lokaci kuma bayan wani lokaci sai ka kuma sun fara harin wata mace kenan. Idan za ka auri mata 1000, za ka sake su sau 1000, saboda sha'awar su kake bi, sha'awa kuma yana karewa. Masu auren sha'awa kenan. Masu aure kuma saboda addini, shine su suna aure ne saboda addini ya ce idan har kana ganin kaman ba za ka iya kiyaye dokoki ba, ka yi aure. Ka gane? Kaman dokoki irin, alal misali na faɗa maka ni musulmi ne, zan yi magana akan musulunci, kuma ba zan tsallake in shiga wani addini ba. Da ce akwai wani sai shi kuma ya magana bangaren wancan addini, amma ni dai addini saboda an auri mace saboda kyanta, arzikinta da kuma dukiyarta, amma kuma mafi cancanta ka auri mace saboda wani ɗinta, addininta. Ko ba haka ba? So akwai masu aure saboda wannan, za su yi aure saboda addininta. So idan kuma ka koma ta bangaren kuma masu yin aure saboda masu yin aure na gasa, wane yana yi, bari ka ji, su ne asalin inda matsalan ma yake. Kuma an fi samun wannan matsalan a bangaren mata, bangaren su, amma billahi azim mata an fi samun su da wannan bangaren, saboda ita za ta ga hala, yau an yi wacce kawata ta yi aure, gobe wacce kawata ta yi aure, jibi wacce ta yi aure, sai depression ya yi kokarin kama ta. Tana so kawai ita kowane hali, kawai kowaye ne in ya zo kawai ba za ta tsaya su fahimci juna ba. A aure fa ana bukatan na farko ki san halinsa, ya san halinki. Hali kuma shine yana da fishi, bai da fishi, me yake saurin harzuka shi, me yake burge masa, duk a cikin hali ne. Mutum ne mai tarbiyya ko mara tarbiyya, yana da manya ko bai da manya. An aka ce maka yana da manya, ko kuma gidansu akwai zaure ko babu, shine a gidansu yau idan har ya tada bori a gida, kika ba abinda ba a fata, kika kai karansa gidansu, yana da wanda zai ce masa ba za a hana, ka gane? Ne irin yana da manya, yana da wanda zai iya ce masa ba za a yi abu kaza ba a yi, ko kuma irin mutane maza ne, matasa ne waɗanda a gidansu ma ba a yi sa'atan kwara shi ba. To ina ga idan ya maki laifi ko kuma ku samu misunderstanding, in yayi yunkurin yin wani abu za a ce ba za ka yi ba, kaza za ka yi. So su ne waɗanda ake cewa gidansu akwai manya, ko kuma gidansu da zaure.